shi ne? Shi ma kin sa shi ya san kare a wajen. La ilaha illallah. Wallahi kin sa shi gaba ɗaya jikin zai Wallahi sai ka laushi. daina faɗa abin da kake faɗa. Yawwa masana Allah mala. Dama iska ce ne da ni. Oya. Aya. Ya daina, ya daina. Oya, sha. Sha, ka ce in yi hakuri da kan. Sha, ka ce anti. Ce anti magana ya wuce. Aya. Yawa. Oya malam. Ya faɗa. Sha, kai baki da ni. Sai bari. Ita ba ta haka ta duka Kai san bari. Yayi ko bai ba? A'a yayi ko bai ba? Yayi ko bai ba? Bai ji ni sake shi sai yayi abin da nake bukata. yayi. Ka ce anti. Ce ban taba sai hanyar gare ba. Ni na taba zuwa gare. Na taba fito. Ai ya faɗa da bakinsa. Ki sake shi mana. Ba zan sake shi ba. Ya sai abin da ya yi. Ba zan sake shi ba. Kanka ba zan ja ka fa. Man baby ke. Ka gaya musu tawayin ya kuri. Ai ni na kira shi yayi. Ka ce anti ya. Ni na kira shi sake shi. Za ka sake fada? Sake shi mana. Ba za ka sake ba ko?